je airport a Lagos, ina Lagos, akwatin wata mata ya bude, sai ga gaban namiji na roba ya fadi a cikin akwati. Wallahi akwatin ta ya fadi, sai ga shi nan. Ta rasa yadda za ta yi, ta dauka da ni kuma ina tsaye. Wallahi ina tsaye ban tabba. Ina ta rasa yadda za ta ce, is it on your back picking? Tana taka. Sai da ta dauka na tsaya na kira ta gefe. Wannan ba masu ina za ta da shi. Kun ji jarabawa, iskanci ko jarabawa? Iskanci dai. Da masifa da bala'irin namu na yanzu. Yaranmu kin kai su makaranta sun yanzu malama ta faɗa kun ji ta da kunnanku. Wallahi billahi ina tashi 3 o'clock na dare. 3 o'clock na dare. Ki tambaye ni idan baki tashi 3 o'clock din dare kin yi wannan time din ba, yaya zaki ki kula da 'ya'yanki? Kun kin ce kina hutawa, nayi magana shi yasa cuta yayi mana yawa, yau koda, yau hanta, gobe ciwon lungs, kaza we are not smart enough. Sai kiga mata tana tafiya wani iri haka, ba shape ba komai. Kin kwanta dan Allah subhanahu wataala ya baki, wallahi dukkan ni'ima abun tambaya ne a gaban Rabbul Izzati. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da wannan ni'iman. Kina ganin fanka kina cewa non living thing ne ko? Sai an tambaye fanka kan yanda kika sha fanka. Idan na hotel ne da wani kato sai kin yi bayani wallahi. Fankan na da balle AC. Da kafan ki taku sai ya bada bayani. Muna ganewa? So yanzu ƴaƴan nan da Allah ya bamu amana. Idan kin san kanki uwa, ba za ki so ƴaƴanki su lalace ba. Mun yi magana yanzu, at least mun gode Allah. Mun dawo iyayenmu da mun san za su dauki zani fanti su dauka su rufe jikinsu. Uwa tana bin gefen haka, iyayenmu za su dauki mamanmu, kakanninmu da waye, da sassafe za a dauke ta za ta tafi unguwa sai da dare take dawowa da mutuncinta. Alhaji ya dawo an gaishe shi bata saba ba. Yau wannan social network din mun kasa tsayuwa mu rabu da shi. ƴaƴanki kin tashi karfe nawa kike tashi sai Allah? To kin kwanta kin gama kallon film har 2 har 3, sallan asuba kuma sai karfe 10 na safe. Sai kiga to me zan yi in na tashi? Karatun Qur'ani baya layinki, azkarai baya layinki, tunanin sana'a baya layinki, taimakon makota baya layinki. Me zaki ki taimaki rayuwanki baya layinki. Yara sun da sai ki ta ce ku yi sallah. Yaran mu na yanzu computer brain za su ce miki mama me kike yi ke baki je kin yi sallar ba? Kina ta kindin TV tuntuni mama baki tashi ba. Kai da Allah bana son rashin kunya. Je ka da Allah. Kina zauna a wurin. Yaro ya zo an kira waya kirlilile. Hello, kina gida ne? Wallahi bana nan, kwana na 3 na yi tafiya. Yaro ya ce mama kai larfan baki. Kwanan ki 3 baki nan, yaro na gani ya koya. Yaro ya zo daga makaranta ya kawo takarda, malami headmaster su ko principal din su ta ce gashi abin da za ka kawo, ki doubling. Idan babanka ya tambaye ka ce haka ne. Yaro ya zama mai shaye-shaye, ya zama barawo, kin zo kina mutane complain. Ba ƴaƴan nan bane ƴan sara suka kidnapping bandits din, ba mu ne ba su ne ba? Kin zauna kina ganin kaman kin tsira, ba za mu hada karfi da karfe mu musu addu'a ba? ƴaƴan mu ne suka lalace, masu sa implant, masu family planning suna yawo a secondary school. Ba ƴaƴan mu bane? Mu zauna mu yi musu addu'a. Kin ce ke baki a ciki, ni na ce ba na ciki. ƴaƴan su wane ne? ƴaƴan yarki ce ko yata? ƴaƴana ne ko ƴaƴanki? ƴaƴan makota ne ko ƴaƴan kuɗi? Dan ba haka ba ƴaƴan musulmai ne ƴan uwan mu. Ba za mu yi addu'a ba. Kin ce ba haka ba. An wayi gari yanzu akan shari'a ki fighting abin da zai taimake ki. Kin je kina tambayan malamai wig halal ne ko ba halal ba, kamar wata aljana. Wai ke abin da ya dame ki kenan. Ana neman abin da zai ba wa mutum aljanna. Wani irin abu ne? Ina kike da lokacin tambayar wig? 1 million breed zaki je ki zauna a miki a wannan 1 million breed bai ishe ki a gida ki zauna ki azkar ki karanta Qur'ani shafi 2 zuwa 3 ba? Amma kina bin ai malam wane ya ce wig ba haramun bane. Malam wane ya ce idan kika yi permanent giran nan ai halal ne. Malam problem din kenan malam wane baki ka iya karanta Qur'ani ba. Kin sa sutura kin fita. Ina maganar zumunci lazum. ƴaƴanmu, kannanmu, yayunmu. Idan an tashi za a yi biki lokacin mutunci. Lokacin da iyayenmu suka san kansu. Lokacin da iyayenmu suka mutunta kansu, suka kimanta kansu, suka daraja kansu. Lokacin da iyayenmu ba su bambanta masu kuɗi da talakawa ba. Lokacin da iyayenmu suke ganin mace ce ƴar uwarta. Idan za a yi bikin ƴarta, ku kira min ƙawata wacce, ku kira yata wacce, ƙanwata wacce, ku zo bikin wacce ƴarku za ta yi aure. Sai ta ja baya ta rabu da ku.
idan an ce uwarta ne ma ba za ku yadda ba, sai a je a gama su za su yi komai, tana koya wa 'ya'yanta sanin daraja da mutunci na ƙawayenta na 'yan wanta, saboda akwai rai akwai mutuwa. Mijinki a matsayinki na ƙawarta ta ɗauke shi uba, wallahi zai rike ta amana. An waye gari kin kama biki haikan, maman Juwairiya da Allah ba abinda za no mun ba mu event planners. Event planners za su mana ai ba matsala. Event planners din nan aqidan su, ɗabi'an su, addinin ku ba iri ɗaya bane, al'adan su ba iri ɗaya da ku ba. An ɗebo kaya tsirara an danna wa yarki, aure sati ɗaya ya mutu, wata ɗaya ya mutu, ana zuwa sai ki ji uwa ta tattara, wata za ta sa duwawun ma fake one, no fake. Sai kiga ta fito, uwa ce fa ta fito tana neman 60 ko ta fi 60, sai ta fito taro, kiji MC yana koda ta. The mother of the bride and the mother of the groom are looking so gorgeous. The DJ, give us a befitting dance for these parents. Give them. We now await the arrival of the mother of the bride and her friends to the hall. Give them a befitting dance. DJ. Sai kaga ji an shigo, sai kiga ita shedan na mata gangan hauka. Ke uwar ki ce wannan ba abun kunya ba ce? Banda haukar banza, uwar ki ce wannan? Amarya tana ta haka tana kunya, ta daga ido ta ga mamanta. Na san wata mata da ta ce min tun ran da yarta, kawar yarta ta ce ayya kin ji daɗi mamanki ta iya rawa, kawai sai a kunnanta. Ta ce tun ranar na daina rawa. Ta ce duk duniya ni uwa ban iya komai ba sai rawa. Ta ce wallahi kunya kaman zan mutu. Ta daina rawa. Ke ko yi kike yi. An ta wayi gari ƴaƴanmu yanzu ba su iya tuwon dawa ba, tuwon masara babu, tuwon gero babu. Yanzu malama abin da ta faɗa, daga abin da malama Kaula ta faɗa, kin san dai tana so ta kula da miji ne, shi yasa ta ce abinci. Wai na ce wata rana na yi wani program, na ce na iya abinci shinkafa 30 da wani abu. Mutane ban da 'yan Najeriya da Hausa mu ba, shinkafa 30 da wani abu wallahi ban iya ba. Ki je ki ga dishes ɗin shinkafa guda nawa ne? Dishes ɗin shinkafa guda, wai na ce na iya 30 da wani abu, har ana wani kallo, ke 30 to baki iya ba sai shinkafa da mai da yaji, abin da kika iya kenan. Ai wani jollof rice an sa manja an wani kwakwaba shi kana ci, shi ba kashin awaki ba. Ko ba irin wannan bane? So idan mutum ya ce miki ya iya abinci kina ganin ƙarya ne. Ai na zo wai an ce malama Juwairiya ta zo ta ce kaza da kaza akan mijinta, wallahi ina son mijinta kaza. Mijina ko yana da kyau. Yana da kyau. We don't want to work for it. Ba ma son mu yi aiki ne. Muna ganewa? Ba ma son mu yi aiki. Yau abinda ta faɗa shine Kaulat, abinda ta faɗa muna jin da kyau. Wallahi idan kika ce yau yanzu da ba dan ta yi haka ba, ta nemi mahaifiyarta, kuma mahaifiyarta Allah ya saka mata da alkhairi, mutumiyar kirki ne, ta tattare ta, na rantse muku da Allah da an ƙare a gidan bokaye da yan tsubu. Da ba ƙare a wurin ba, wallahi ina jinjina wa mahaifiyarta. Dangin mijinta Allah ya biya su da gidan aljanna, haka suka taro ta, kar ta kauce. Babanta Allah ya masa rahama, ya ji kansa da rahama. Me yayi? Ya ɗauki kuɗinsa ya bata makaranta, ya ce ki je ki tsaya da kafanki. Ke ku abinda zaki bata shawara, ni dai kar a ce na faɗa ne, wallahi akwai wani malami yana ta sama can. Wani irin malami kin kasa bayani? A halari yake karantarwa ko ishmawi ko iziya? A wallahi aikin shi dai yi da gamawa ne dai, yana ta can sama yi da gamawa ne dai aikinsa. Ki je sai ya kora ki wace ya ce yana nema yi mu'amala da ita tukunna. Mata nawa ne yau da HIV daga wurin bokaye? Sallar nan fa ba za ki biya ko sisi ba. Sallah ba za ki biya ko sisi ba. Addu'an nan ki tashi, Allah yana karba. Ki yadda da Allah, ki ga ikon Allah. Wallahi idan an yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda ba za a yi kishi ba. Babu inda ba za a yi kishi ba. Kuma ba wai dan ba za a iya yin kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an mana haka ne don mu san waye dan adam, ke wace ce ni wace ce. Kawai shine yau an batar da mu dan karewa da lalacewa, kin rasa sani don baki san inda kika je. Shi yasa na kawo wannan 5 questions din. Na farko abin da ke sani, kin manta wai zaki shiga kabari, akwai mala'iku a cikin kabari, za su walfaki a cikin kabari wallahi. La yasuna Allah ma amarhum wa yafaluna ma yumarun. Za su walfaki. Kin manta wai wannan ne kwanan ki nawa zaki a duniya? Ki sayar, ki sadakar da imani ki, kyautar da imani ki. Ki rasa yadda zaki, an jima wanka da zaki wa kanki ki gagara, za a danna ki a cikin kabari.
ki sa hijabi kin ce wallahi ni zafi nake ji, kin san Kaduna nan akwai zafi, ni wallahi attagawa ha una ha kike yi haka ne. To Allah ya ce inni lagafaratun liman taba ko wa amana wa amila salihat, ita sun mahtadaw. Haka Allah ya ce shi yana gafarta wa su ne, inni lagafaratun liman taba, wanda suka tuba, wa amana suka imani ko wa amila salihat suka aiki na kware, sun mahtadaw sa da suka shiru. Kya dauka kina yawo tsirara dan kin rena Allah, kin wulakanta kanki. Ki fito ku ji ana ta magana ɗauko yau da Nafisa Abdullahi ta san kanta, ba za ta yi wannan magana har